Mutan gari na sannan ku, far'ani ne naku, na zo ne in gaishe ku. Maza akai. Sarkin kuɗi wai na za kana ne wai? Wallahi yau gidan sarkin ruwa zanna. Kuma in ni ta gida ne wallahi akwai mai tsarsi na ci abincin gida ne yau. To shikenan. Ba shi sarkin ruwa ba? A'a ba shi. Yau sai na ci abincin gida. Ka san fa yadda yake? A ni na zo ne in gaishe ku samari na. Masu kadada, shinkawar rani suka noma. Samari na ce sannan ku, yan mata ma sannan ku, tsofaffi ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Manya masu gari. Sarkin ruwa. Sarkin kwaɗe layawa ga ziyara haka ba zata. Ka san in ana yi dole sai ana yi ana zagayawa. Haka nan na gaskiya ne. Sarkin ruwa naga an wuce da kaza mai na ɗiga cikin kula. To ni ina ruwa na? Mai gida to ai ka za ka kawo mu abincin. To mi ruwanka? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To yayi. Sarkin ruwa ya hankali na ka miƙe ne. Zan ɗaya sallah ne. Bismillah nawaitu na yi niyyar sallar raka'a shekara 2. To bari ɗan yin yana kame a busa ƙaho.